To mai sauraro maganar shi Idris Bauchi gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce ba. Ganin ya ga an mai wani jina-jina jini ya buɗe baki ya yi magana game da sauran malamai. Watakan Fantami wannan maganar zagin nan ta nasa da ake yi da ya fito ya yi ƙorafe-ƙorafe ya kawo complaint ɗinsa da a jawa al'umma kunne da wataran za su jawo wa kansu bala'i da masifa. Da bai kamata su rinka zagin malamai ba manya wanda suka san komai suke duban ƙasa kuma na rayuwa. Amma mai sauraro za ku ji ta bakin Sheikh Idris Bauchi da ya fito ya maganganu gurin mutanenmu na al'umma da ya ce a fito a haɗa hankali a haɗa kai a san me yake wakana a duniya gaba ɗaya da a zo a sa wambarin ƙasa al'umma a idanu. Ya ce da haka wanda a nutsu kowa da kowa ya tsaya gurin neman sana'arsa, ya tsaya a gurin malantarsa, kowa ya tsaya da mutuncinsa. Wannan magana ta yi wa Sheikh Idris Bauchi jina-jina da aka fito ana ta yi a social media. Maganar nan to ƙarya ce. Ganin wannan abin da ya fito da aka fito ana yi a social media, za ku ji ta bakin Sheikh Idris Bauchi da ya fito ya jawabi game da wa'annan wanda suke cakkuna shi suke mai maganganu marasa daɗi. Amma mai sauraro muna fatan ka da wannan lokacin ka saba shigowa cikin wannan sabuwar tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV, da muna fatan ka da daure don namun subscribing kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin shine za ka rinka samun shirye-shiryen mu da zaran mun dora. To mai sauraro ka zuba idan ka za ga abin da yake zuwa ma cikin wannan sabon bidiyo na Sheikh Idris Bauchi da ya fito ya jawabi game da wanda suke zagin sa suke ta challenge da an dake sa har an mai lahani. To ga gaskiyar al'amari ya fito ma zuwa wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Bari ku ji ta bakin Sheikh Idris Bauchi da ya fito ya jawabi game da wanda suke aibata suke maganganu marasa daɗi. To mai sauraro sai idan ka da har ka fara kallon wannan cikakken bidiyon da daure tsaya ka ga ƙarshen wannan bidiyon da za ka ga abin da yake faruwa yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. To mai sauraro a inda aka samu labarin cewa Sheikh Idris Bauchi ya fito ya faɗi gaskiyar al'amarin da yake faruwa a cikin faɗin duniya. Amma mai sauraro ka zuba idan ka zaka ga cikakken wannan bidiyon da yake zuwa maka cikin wannan sabuwar tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Sheikh Ibrahim Fantami watakan ya fito ya sanar da mutane da wannan malami da ake zagin sa da mutane suna ɗaukan haƙƙin wannan cikakken malami mai suna Sheikh Idris Bauchi da su gaggawa janye wannan zagi da suke Sheikh Idris Bauchi. Mai sauraro za ka ji ta bakin mu labarin Sheikh Idris Bauchi da ya fito yi maganganu game da mutanen mu. Amma mai sauraro muna fatan ka muna ƙara tunatar da kai da daure da namar subscribing kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin shine za ka rinka samun shirye-shiryen mu da zaran mun dora. To mai sauraro dai ka ji ma labari na ka ba za ka ji wannan cikakken rahoto na Sheikh Idris Bauchi.